Malam Jawo. Alhaji? Can da zama na aka kira ka sai zaka zo? Wallahi sai min na zo profesa. To ni kuma ga da zan fita. Za ka tafi gida? Wash Allah na. Daman da na dawo gida ne sai ma'uta ce kaje kana nema na. Wala shirin tafiya. Ka kan yau Laraba. Na je kasuwar Laraba ne na dan da wani dan maraki. Sannan an da lafiya? Lafiya. Ya dabbobi. Lafiya. Dan profesa. Ina da tambayoyi da nake so zan yi maka. Idan ka amsa zan baka 20,000. Amma in ka faɗi za ka ban 5,000. Ka yadda? Ba dai tambaya ba ne. Kuma in amsa za ka bani naira 20,000. Idan ban amsa ba za ka baka naira 20,000. Ko ba haka ba? Kuma ni ma an gama zan yi ma tambaya. Ka yadda? Na yadda. Idan na yi ma tambaya baka amsa ba ni ma za ka bani 20,000. Na yadda. Kuma na amsa in na amsa ba. Zan baka 20,000. Na yadda. So na je ka gaya mun nisan da ke tsakanin sama da ƙasa. Ni kai kamar da ka kama zuwa ƙasa ne ba. Ban sani ba. Zo ka tuba yawa mana. Me haka? Ka san kudin Najeriya dan kokare ne. Sai ka haɗa guda biyu. Yau da wata nama. Go of 50, 30, 9, joy. You got it. Masha Allah. Menene tambayar? Tambaya zan yi ma akan wani dabba. To akwai wani dabba idan yana kasa ƙafafu 4 gare shi. Idan ya fara tashi sai ya naɗe guda ɗaya. Idan ta tashi sama za ta ƙara nufi ɗaya. In ta tafi can sama kuma za ta naɗe ɗaya. Profesa wace dabba ke wannan? Wace dabba ke profesa? Sun faɗi gida. To, profesa na kuɗi. Ka tsira tufa ya wannan kana ɓata ɗan fulan dan Allah. Ka san kuɗin Najeriya danko ne da su. Dan fulan. Ga kati nai joy ne sabwa. Ga kati nai joy sauran guda biyu. Ana dan fulan ne. Sauran guda biya. Su kai ba? Ba su kai ka profesa. To bara mu ma da wanda ka ba. To shi kenan. Da mun kai ka ba waɗannan kai. Amma a kirka aka ne to. Ya kai biyar. To na gode Fulani. Ina da tambaya. Ina jin ka. Ita wannan wata dabba ce? Ita wannan dabbar da kake? To ina zuwa. Tambaya ta yi kai ko? Kashe wacce dabba ce? Ko ba haka ba? Kirganin ka gani. No. 2, 3, 4, 5. To ban san da ba ne. Kuma kai mun tambayar? Ba su kyau da rashin mutum.